Yau shekara 60 da samun 'yancin kai. A matsayinka na ɗan ƙasa me za ka ce? To, an sami 'yancin kan kenan. Ai ni a tunanina ba a sami 'yancin kai ba. Kamata ya a ce wannan shekara 60 ɗin da aka yi, an yi ta ne muna tunanin za mu karɓi 'yancin kai. Ba wai mu yi ta a tunanin cewa mun karɓi 'yancin kai ba, domin irin illar da aka yi wa ƙasar nan gaba ɗaya, muna tunanin za a iya ɗaukan shekara 60 ɗin nan zuwa gaba ba a warware shi ba. Saboda haka a gani na ba wai kamata ya ce mai munna ba, kamata ya duk lokaci irin wannan idan ya zago mu ringa yin zaman makoki domin mu ringa tunawa da abin da muka rasa da irin wuce mana da aka yi, sauran ƙasashe da suka wuce mana da tsere mana da aka yi da irin asara da muka tafka. To gaskiya mu irin wannan abu ba abin da za mu ce sai dai mu ce mu bata haifar mana da ƙasa mai bata haifar mana da ɗa mai ido ba, domin mu dai ci gaban da ake gani duka a sauran kasashe mu dai bamu taba ganin sa ba. Mu dai muna jin labarin cewa an samu 'yancin kai, amma mu a zahiri 'yancin nan bamu gan shi ba a zahiri, domin ba ma samun ilimi, ba ma samun ingantattun hanyoyi, ba ma samun ingantattun gurare da muke karɓar magani ko kuma guraren da ake kula da lafiya. Sannan gaba ɗaya duk wasu abubuwa na ci gaba ba ma iya ganin sa a ƙasa, sai dai mu ji labarin sa a sauran ƙasashe. Saboda haka ba za mu iya tabbatarwa da cewa mun karɓi 'yancin kai ba, sai dai muna fata zuwa nan gaba Allah ya kawo mana shugabannin da za su dubi lamarinmu, su kalle mu bisa duba tsakani na da Allah, ba duba na son zuciyarsu ba. Wannan shine abin da zan iya faɗa kawai.